Annabi ni mai son ka ne, kai ma ka san haka ne. Allahu mai bani ne, yau ma na zo maka ban. Kai ke ikon ko'ina, ƙaran da fa'i garan. In yo baituka diya, gurin Manzo Ahmadu ne. Allah salati ka yo, gurin Abban Fatima dai. Shi ya je gunka kuma ya ganka ƙiri-ƙiri. Sanyo alai nasa du har sahabu ban bar su ba, har sahabu ban bar su ba, har sahabu ban bar su ba. Sanyo Ababakari domin shi Siddiƙu ne, har Umar Faruku ne.